Jama'a ta barkanmu da wannan lokaci sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wata sabuwar fafatawa tare da gogon naku Honey Badger wato dage na Halima. Wannan dai wata fafatawa ce mai taɓa zuciya sosai a inda waɗannan matasan zakuna har su shida suka yi ƙawanya wa wannan Honey Badger mai ɗauke da tsohon ciki. Ga kuma yadda take kasancewa. Wannan Honey Badger dai tana shirin haihuwa ne a inda ta yi gamo da waɗannan matasan zakuna har su shida. Nan fa suka tasan mata. To kun san mutumin fa baya tsoron faɗa, haka ya tsaya aka fafata. Sai dai yanzu wannan Honey Badger ta nufi gida. Domin dai tana buƙatar samun hutu saboda tunkarar Labour. Haihuwa ta cin mata ga kuma faɗa ya samu. Wannan fafatawa ce mai taɓa zuciya sosai. Ga tsohon ciki, ga kuma faɗa tare da manyan dawa wato zaki. Zakin ma kuma ba guda ɗaya ba har guda shida. To wannan Honey Badger fa ta samu nasarar hayewa bishiya a inda ta bar waɗannan zakuna a ƙasa. Allah sarki Honey Badger. To madalla, Honey Badger ta yi gamdakatar da samun abokanan taya ta faɗa. Wato honey bees, ƙudan zuma kenan. Ga shi kuma ta samu zuman sai sha take, domin dama yana ɗaya daga cikin abincin da yake burge Honey Badger. Waɗannan zakuna kuwa suna ƙasa suna kallon abin da yake faruwa. Rashin sani wanda ya fi dare duhu. Honey Badger da ke zuwa ta gayyato ƙudan zuma don ya taya ta faɗa. A wannan yanayi kuwa ai ka ga shi ne yanayi mafi dacewa da ta haɗa kai da ƙudan zuma domin yaƙar waɗannan zakuna da suka tashi yi mata ta'addanci. Ai ko haka abin ya kasance. Ga shi ta ba su goron gayyata na musamman. Madalla da Honey Badger. Kai abu ya yi kyau. Kun ga yadda dai manyan dawa suka ranta a nakare. Allah sarki Honey Badger. Ga shi nan tana saukowa daga bishiya tunda ta kori waɗannan garke na zakuna. Matasan zakuna har guda shida. Amma Honey Badger guda ɗaya tana ƙoƙarin gagarar ku. Magana ta gaskiya idan wannan Honey Badger ta yi nasara a wannan yaƙi, to za mu ce ta kunyata manyan dawa. Zaki kenan. Wannan Honey Badger ta sauko. Ta kuma ci gaba da tafiya. Ga dukkanin alamu wannan Honey Badger tana yin gudu ne domin samu ta kai ga mafaka. Uwa kenan. Wannan Honey Badger ta ƙaraso izuwa kogon da take zaune. Tana ta kuma ɗebo ciyayi ne domin yin shimfiɗa. Kamar dai yadda na faɗa muku a baya, wannan Honey Badger tsohon ciki gare ta. Yanzu kuma ta gama shirye-shiryen komai. Za a fara Labour domin haihuwa. Tashin hankali wanda ba a sa maka rana. Waɗannan zakuna dai ba su daddara ba. Sun kuma biyo wannan Honey Badger har izuwa gidanta. A inda ita kuma ba fa nutsuwa a tare da ita idan har waɗannan zakuna suna tare da ita. Wannan dalilin ya sa ta fita. Ta zo yin haƙa a wannan ɓangare na gidan nata domin ta fita ta baya. To ko ina za ta je? Honey Badger ta samu nasarar fitowa daga wannan gida nata. Ta kuma yi gaba. To, kun sani cewa Honey Badger yana ɗaya daga cikin dabbobi masu hikima da kuma wayo sosai. Sannan tana duba duk inda za ta samu zuma. Domin zuma yana taimaka mata wajen yin faɗa da sauran namun daji musamman zaki. To yanzu ma dai abin da ya faru kenan. Honey Badger ta je wannan wuri ta yi dagi, wato ta yi haƙa a inda ta gayyato ƙudan zuma ya kuma zo domin taya ta yaƙi da waɗannan zakuna. Ga shi dai babu duka babu zagi. Waɗannan zakuna sun ranta a nakare. Madalla da Honey Badger. Ka ga wata shiga gida da style da aka yi. Allah sarki. Zuwa yanzu dai wannan uwa ta Honey Badger za ta iya samun nasarar yin wannan haihuwa a cikin salama.
sakamakon kore waɗancan garke na zakuna har guda 6 da ta yi. Wannan uwa ta Honey Badger ta samu nasarar haihuwa lafiya. Masha Allah, muna taya Honey Badger murna. Murna guda biyu na samun haihuwa lafiya da kuma korar manyan dawa wato zaki. Madalla da Honey Badger. Dage na Halima kyan faɗa a kwana ana yi. Ku liking da share sannan kuma ku yi follow ɗinmu domin samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Mun gode.